Barkamu da katarin sake kasancewa a cikin shirinmu na safiyar Laraba ga kanun labaran duniya. A Najeriya, hukumar kwastan ta shaida wa al'ummar kasar cewa su tsammaci karewar farashin kayan abinci nan ba da jimawa ba. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta bi sahun ta Mali wajen yanke hulɗa da ƙasar Ukraine. Za mu ji dalili. Gwamnatin Birtaniya ta faɗaɗa gidajen yarinta a yayin da zanga-zangar ƙin jinin baki da musulmai ta ta'azzara a ƙasar. To ga labaran kamar yadda suke. Shugaban hukumar kwastan a Najeriya Bashiru Adeniyi ya ce nan ba da dadewa ba farashin kayan abinci zai faɗi warwas a ƙasar saboda isowar abinci da gwamnati ta baiwa 'yan kasuwa damar shiga da ba tare da haraji ko kuɗin fito ba. Dangane da tasirin wannan mataki da kuma yadda zai amfani talakawa, masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Kashere ya mana tsokaci a kai. Na farko tukunna ya shigo da yawa. Idan aka shigo da shi kaɗan to ba zai wadaci ƙasar ba. Domin duk wani tsadar abu idan ya wadaci waje ya shigo sosai to wanda yake so ya ɓoye ma ba zai samu daman ba. Gaskiya 'yan kasuwanmu na Najeriya in ka lura da su zaka ga su ribar su kullum suna so su ci 100% ne. Kuma kasuwanci ya kamata a ce in mutum ya ci 20, 15 a cikin 100 ya kamata a ce is worth doing. Wannan kasuwancin ya kamata a yi shi domin abin da kasashen duniya suke yi kenan ake samun yawan turnover, yawan wanda za su saya a siyar da wurwuri shine yake kawo riba, shine yake tara dukiya mai yawa mai albarka. Saboda haka gwamnati ta sa ido ma waɗannan 'yan kasuwan tun daga inda ake siyo abin domin za a iya sanin nawa suka saya. Sannan na biyu, tun da an cire musu kuɗaɗen fito, an cire musu haraji, daidai abin da aka cire na harajin a tabbatar shine saukin da talaka suka samu. Dr. Isa Abdullahi kenan na Jami'ar Kashere a Najeriya. Hukumar da ke kula da shige da fice ta Najeriya ta ce ta sanya sunayen waɗanda suke ɗaukar nauyin zanga-zangar adawa da gwamnati kan tsadar rayuwa da ke gudana a kasarin sassan kasar cikin kundin mutanen da take sanya ido kan watan duk wani motsi da suke yi. Zalika ta shirya tsaf domin cafke su da zarar sun sanya kafa cikin Najeriya. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa tallafin mai da gwamnatin kasar ta janye a shekarar 2023 ya dawo sakamakon hauhawar farashin kayayyaki. Shugaba Bola Tinubu ya sanar da janye tallafi ne jim kaɗan bayan da aka rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun shekarar ta gabata, lamarin da ya kai ga ƙarin farashin mai da sama da kashi 300. Obasanjo ya caccaki yadda Tinubu ya janye tallafin ba tare da shimfiɗa wani tsarin rage raɗaɗi ba. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta sanar da yanke duk wata hulɗa diplomasiya tsakaninta da ƙasar Ukraine kwana biyu bayan da makwabciyarta ta Mali ta ɗauki irin wannan matakin. Da yake karanto sanarwar a jiya Talata ta gidan talabijin ɗin ƙasar, kakakin gwamnatin Nijar Kanar Ahmadu Abdurrahman ya ce za su kuma tuntuɓi kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan batun. Ga kaɗan daga jawabinsa. Considérant la gravité de la situation et l'implication reconnue et assumée de l'Ukraine. Lura da girman lamarin da samun hannu Ukraine kai tsaye a harin da aka kai wa kasar Mali, gwamnatin Nijar wadda kawace ga Bamako bisa dokokin da suka tare da hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa da kuma waɗanda mu muka samar ta hanyar ƙawancenmu na IS. Gwamnatin jamhuriyar Nijar a matsayinta na ƙasa mai cikakken inci ta ɗauki jerin matakai kamar haka. Na farko, mun yanke shawarar katse duk wata hulɗar diflomasiyya tsakaninmu da Ukraine nan take. Na biyu, za mu tuntuɓi kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan wannan harin da Ukraine tare da 'yan korarta suka kai a cikin Mali. A ƙarshe, gwamnatin na nuna alhini ga sojoji da fararen hula da harin ya rutsa da su. Gabadai ƙungiyar IS. Allah ya albarkaci ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Niger. Que Dieu bénisse le peuple du Burkina Faso, du Mali et du Niger. Fassaran kalaman kakakin gwamnatin sojin Niger Kanar Ahmadu Abdurrahman. A kasar Ghana, bayyana CD 100 kwatankwacin dala 6,500 a matsayin kuɗin sayan takardar takarar shugaban ƙasa da na majalisar dokoki ya haifar da rudani a tsakanin masu sha'awar tsayawa takara na zaben ƙasar na wannan shekarar. Wakilinmu Shamun Bako ya duba mana yadda batun yake. Sanarwar kuɗin sayar da fom ɗin ya janyo cece-kuce a tsakanin manyan 'yan jam'iyyar da suka bayyana sha'awarsu na tsayawa takarar, kamar da za ku ji daga bakin Adil Umar Ibrahim, mai sha'awar zamo dan majalisar dokoki a mazaɓar nan na Aiwa Suwa ke nema a nan Accra.
a cikin party mu NDC members of parliament mu wasu sun raise domin ka duba irin zaman da muke cikin yau bai da sauki. Shekarun da ya wuce raising that amount of money ba problem bane. Yau ya zo ya kai mutanen Ghana akwai masuwa. Yasa kuma kowane lokaci ana duban situation a peg kudi. Yasa da ya kamata ta duba irin masuwan da ake cikin yanzu haka ya so ta san inda za ta haje kudin. Muna gan kudin ya je bisa kada nafa. Hukumar zaben ta yi fatali da ikirarin da wasu mutane ke yi na cewa tana amfani da makudan kudaden ne wajen tara kudaden gudanar da ayyukan zaɓe, kamar yadda za ku ji daga bakin Kabiru Yusuf, ɗaya daga cikin manyan jami'anta. An tsayar da fom ɗin shugaban ƙasa da na 'yan majalisa a kan tsarin cewa shugaban ƙasa za su biya 100,000 Ghana cedis da 'yan majalisa za su biya 50,000 Ghana cedis. Hakan yana nuna cewa ba wai a hana wasu yin takaran ba, amma dan a nuna cewa ana bin kan tsari ne, kuma tsarin yana nuna cewa su wayannan masu takaran suna da aikin su. Sai dai duk da cewar ana nan ana ta cece-wuce akan wannan batu, hakan bai hana daukacin waɗanda suke sha'awar tsayawa takarar biyan kuɗin forms ɗin ba. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana fuskantar kalubale wajen tara dala miliyan 400 domin magance fari a kudancin Afirka, inda ta tara kashi 1 ne kawai bisa 100 watan 5 na abin da take bukata domin taimakawa kasashe 7 na yankin. Ga rahoton Nasir Sani. Kalubalen da hukumar ta fuskanta ya faru ne a sanadiyar yadda yanayin samar da abinci ya taɓarɓare saboda yadda fari ya kazanta, wadda ya ƙara yawan buƙatar abinci a tsakanin al'umma a yankin, kamar yadda mai magana da yawun hukumar Thomson Phiri ya shaidawa manema labaru. Kudancin Afirka na fuskantar fari mafi muni cikin shekaru da dama, lamarin da ya tilasta wa ƙasashen Zambia, Malawi da Zimbabwe shelar koka wa duniya irin ƙangin da suka samu kansu a ciki. Farin ya samo asali ne sakamakon yanayin guguwar El Nino, wadda kan iya canja yanayi na duniya da kuma iya haifar da matsanancin yanayi na ruwan sama ko bushewar ƙasa da cutar da amfanin gona. Phiri ya kuma shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters a watan Mayu cewa kusan kashi 70 cikin 100 na al'ummar kudancin Afirka da suka dogara kan noman damuna sun yi asarar amfani a gonakinsu saboda rashin wadatar ruwan sama. Hukumar ta WFP ta yi shirin amfani da kudaden da aka samu ne zuwa yanzu wajen amfani da miliyan 5.9 daga cikin miliyan 27 a yankin da ake fama da karancin abinci akai-akai har zuwa lokacin girbi zuwa shekara ta 2025. Gwamnatin Birtaniya ta faɗaɗa gidajen yarinta ta yadda za ta ɗauki mutane da dama a wani mataki na daƙile zanga-zangar ƙin jinin musulmai da baki da suka sha alwashin ci gaba da bore duk da barazanar da gwamnati ke musu, wanda ta ne ƙasashe da dama ke wa al'ummar su kashedi kan ziyarar ko kuma ziyartar Birtaniyar. Dr. Aliyu Musa, malami a Jami'ar Coventry, ya yi bayani akan lamarin. Turawan nan masu tsatsauran ra'ayi ne waɗanda suka kasance ƙarƙashin wata haramtacciyar ƙungiya wadda asalin manufarta ko kuma maradinta su ne su ga duk wani mutum da ya kasance ba asalin farin fata ba ko kuma ɗan ingila a ce baya ƙasar nan, kuma in ma yana ƙasar nan su ga su sun fidda shi. Kawo yanzu dai a 'yan sanda jami'an tsaro sun yi ta kokari su ga sun kwantar da hankali sun hana wannan ta'adi da ake yi, amma abin da zai baka mamaki shine yadda su turawan nan da suke gudanar da zanga-zangan nan suka dage suka ci gaba da zanga-zangan, wanda suka fito da yau in suka je wannan birnin suka yi ta'adi washe gari za su je wani birnin su ta'adi. Dr. Aliyu Musa kenan na Jami'ar Coventry a Birtaniya. Hamas ta nada Yahya Sinwar, mutumin da Isra'ila ke zargi da kitsa harin 7 ga watan Oktoba wanda ya haddasa yakin Gaza a matsayin sabon shugabanta, biyo bayan kisan Ismail Haniyeh a makon da ya gabata. Sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da yankin gabas ta tsakiya ke cikin tankiya bayan da Iran ta sha alwashin daukar fansa a game da kisan da aka yi wa Haniyeh a babban birnin ta Tehran. Iran ta zargi Isra'ila da kisan Haniyeh kuma ta ce lallai za ta dau fansa. To madalla, sai kuma mu gayyaci ka misali daga birnin Paris da bata labaran Olympics.
To barkanmu da safiya Michael Kudusin. Dan wasan tseren Najeriya Samuel Ogazi ya zama dan wasan tseren mita 400 a kasar na farko cikin shekaru 36 da ya kai wasan karshe a gasar Olympics da ke gudana a nan birnin Paris. Ogazi da ya kare ne a matsayi na uku bayan da ya kammala gudunsa a dakika 44.41. lamarin da ya bashi gurbi a wasan karshe da za a yi a gobe Alhamis. Ga dai abin da ya shaida min bayan wannan nasara da ya samu. Sunana Ogazi Samuel Ochena. Ya ka ji da wannan dama da ka samu ka kai wasan karshe a wannan gasa ta Olympics? Mu gode Allah, na ji daɗi sosai. To a wasan karshe bangaren mata na mita 200 ko da aka yi a daren jiya, 'yar wasan tseren Najeriya Favour Ofili ta kare ne a matsayi na 6. duk da cewa ta kammala gudunta a dakika 22.24. Ofili ta fashe da kuka saboda wannan rashin nasara da ta yi. Ofili dai ta zama 'yar wasan tseren Najeriya ta farko da ta kai ga wasan ƙarshe a gasar Olympics tun bayan Mary Onyali a gasar da aka yi a Atlanta a shekarar 1996. To a bangaren kwallon kafa ta mata kuwa, Amurka za ta kara a wasan karshe tsakaninta da Brazil a gasar Olympics. Amurkan dai ta samu nasarar kaiwa ga wasan karshe ne bayan doke Jamus da ta yi da ci ɗaya mai ban haushi a ƙarin lokaci, yayin da ita kuwa Brazil ta lallasa Spain da ci 4-2. A ranar Juma'a ce dai Jamus da Spain za su kara a neman lashe lambar tagulla, sai kuma a yi wasan karshe a ranar Asabar tsakanin Amurka da Brazil. To yanzu kuma bari mu duba yadda jadawalin lashe lambobin yabo yake a wannan gasa. Amurka ce ta sake ɗarewa kan wannan teburi inda ta lashe lambar zinari guda 24, lambar azurfa guda 31 da lambar tagulla 31. Sai China da ke a matsayi na biyu da lambar zinari 22, lambar azurfa 21, lambar tagulla 16. Australia ita ce ke mataki na uku da lambar zinari 14, lambar azurfa 12 da lambar tagulla 9. Sai kuma kasar Faransa mai masaukin baki da take da lambar zinari 13 da lambar azurfa guda 16, lambar tagulla guda 19. To daga cikin kasashen da ke wakiltar nahiyar Afirka ko a wannan gasa, kasar Kenya ita ce ke a matsayi na 31 kuma ta ɗaya a nahiyar Afirka da lambar zinari 1, lambar azurfa 1, lambar tagulla 2. Sai kasar Afirka ta kudu take a mataki na 2, ita ma da lambar zinari 1, lambar azurfa 1, lambar tagulla 2. Michael Kudisin gare ka. To madalla a gaida Hamis daga birnin Paris. To shugaban hukumar kwastan a Najeriya Bashiru Adeni ya ce nan ba da dadewa ba farashin kayan abinci zai faɗi warwas a cikin kasar saboda isowar abincin da gwamnati ta baiwa 'yan kasuwa damar shiga da shi ba tare da haraji ko kuɗin fito ba. Dangane da tasirin wannan mataki da kuma yadda zai amfani talakawa, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin tattalin arziki Dr. Isa Abdullahi na Jami'ar Kashire kuma ga yadda zantawarsu ta gudana. To, Dr. Isa Abdullahi Kaji, shugaban hukumar custom a Najeriya, ya ce nan ba da ɓata lokaci ba farashin kayan abinci zai faɗi a Najeriya domin wanda gwamnatin Najeriya ta ce ta cire kuɗin fito domin 'yan kasuwa su shigo da shi ya iso bakin teku. Gaskiya abincin da zai shigo in yayi yawa sosai, tunda dai gwamnatin ta ɗauke haraji ne, za a shigo da abincin da ya yi sauki ba mu fito. To ina ganin tunda dai waɗancan kasashen suna da abinci mai yawa kuma suna noma shi a mai inganci sosai, zai shigo Najeriya da farashi mai sauki. Ba zai kai farashin da ake da shi dama a ce buhu guda ɗaya yana kaiwa 60,000, 70,000 ko 80 ba. Saboda haka